janar Dan Isan Kano Muhammadu Dan Isa Mai ruwa, dan sarkin Kano Abdullahi maje karofi, dan sarkin Kano Ibrahim Dabo suna farin cikin gayyatar dukkanin wanda ya haɗa jinsi da su tare da 'yan uwansu na zumunci zuwa babban taron da za su yi domin sada zumuncin juna, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 6 ga watan Janairun shekarar 2024 da misalin karfe 10 na safe a Maryam Aloma Muktar Secondary School, tsohuwar NA gidan ruwa kofar Nasarawa. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin. Wannan goron gayyata ne ga waɗanda kati bai je gare su ba. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye.